da dawa masu kallo cikin shirin barka da safiya kenan a yau safiyar Alhamis daga nan tashar farin wata sha kallo. Ina fatan dai masu kallo kun kin tsatsab kuma kuna nan jikin akwatunan talabijin ɗinku domin insha Allah yanzu na zamu fara gabatar muku da shirye-shiryen namu na wannan rana. Haka yake Hanifa, da fatan dai kin kwada ke duk wanda ya ganki a yau ya san dama kin riga kin shirya tsaf domin kasancewa cikin yanayi na farin ciki da kuma taya kasar mu ta gado kenan murna. Lallai kuwa fa. Yau da mun shekara 60 kenan cir da samun yancin kanmu kuma a matsayin ƙasa dunkulalliya guda ɗaya. Dama kin san tun jiya muka fara maganganu ko kuma abubuwa iri-iri inda ma muka lissafo mutane 7 kenan da suka yi matakar yunƙuri ko kuma suka yi ƙoƙari na ganin cewa maya iri daban-daban domin tabbatar da samun yancin kai. To muna godiya kwarai da gaske ga wayannan mutane. Wato yanzu Jamal, abin tambayan shine a kafafen sadarwa gida ko ina dai zaka ji ana tambaya yanzu Najeriya na ta kai shekara 60 wani irin ci gaba aka samu ko kuma ci baya. To haka yake, kin san Najeriya gaskiya magana kuma ta gaskiya shine duk da tarin shekarunta da take da shi akwai abubuwa daban-daban wanda suka zame mata kalubale sannan kuma suka zame mata tarnaki. Babban abin da kullum in aka tashi magana a ƙasar nan yake shiga gaba-gaba shine maganan nan na cin hanci da rashawa wanda ake tunanin shine hana wannan ƙasa da kaiwa wato tudunin na mun tsira. Da dai cewa idan kika dubi waɗanda aka haife su kusan lokaci ɗaya kenan da Najeriya duk sun yi gaba. Mu dai muna nan dai a inda ya kama, ko da yake ba za ka ce ba a samu ci gaba ma, magana ta gaskiya an samu ci gaba ta bangarori da dama, kuma dukkan wanda ya san me yake faruwa watakila ko kuma ya san Najeriya shekaru 10 da suka wuce zuwa yanzu, to ai akwai abubuwa da dama da za ka iya cewa ai an samu ci gaba. Yawwa, kuma na tabbatar duk wanda ya ga lokacin nan da aka ba Najeriya shekara 60 kenan zuwa yanzu ya san da sauyi da dama da kuma kowane bangare. Babban dai abin da ke wa ƙasar nan tarnaki shine yanayi na shugabanci da kuma yanayin halayyar ɗan Najeriya, wanda kuma ko da yaushe dama wani al'amari ne wanda dama Allah kaɗai ne ya san yadda wato zai ƙare. To wato yanzu Jamal, bari mu koma da lokacin da aka dunkule Najeriya ta zama ƙasa ɗaya, ta zama ɗinkakkiya gabaki ɗaya, wa'annan ƙabilu kashi 3 majority kenan ko me zai kira? Kin san Najeriya akwai ƙabilu iri-iri har fiye da 393, sai dai manyan guda 3 ne suke ɗaukar hankali kamar yadda kika faɗa tun asali. Hausa, Yoruba, Igbo. Da Igbo. To wannan shekara da kika faɗa wato ta 1914 ne ƙasar nan aka dunkule ta. Wato 1 ga watan Janairu kenan shine aka dunkule ƙasar waje ɗaya a matsayin ƙasa. Kin ga wato shekaru da dama kafin a bata yancin kai. To wani abin ban mamaki shine idan ka ɗauki ƙabilan nan 386 to fa kin san ko shakka babu dole ne za a samu abubuwa daban-daban waɗanda suke kalubale ne, saboda magana ce ta ni da kai ba mu da watakila ba na jin harshen ka, ba ka jin nawa, addinan mu daban-daban amma kuma gaba ɗayan mu aka zo aka haɗo mu waje ɗaya a matsayin ƙasa ɗaya. Kuma ina ga lokacin ba wannan harshe na turanci da yanzu kowa ya iya ko da to haka ne kuma bai wadata ba kamar yanzu dai. Yawwa, kamar da sai yasa zan samu ɗan kalubale wajen haɗa su. To amma da yake a lokacin mutane ne waɗanda suke da haƙuri, suke da yakana, kuma suke da jin cewa su 'yan adam ne, kuma suka saka ƙasar a farko. To wa'annan al'amura gaba ɗaya dunkular da su waje ɗaya sun yadda. Ki dai duba tsawon shekarun 1914 kenan abin nan da ake kira wato amalgamation, inda aka kawo ƙasar waje ɗaya. To hakika wannan abu al'amari ne babba. Amma bari mu ƙara koma ga magana ki ta farko, tambayar da kika yi na cewa shin ƙasar nan ma wato a dunkulen take. Wato Jamal, akwai wani tsohon ambassador na
kasar Amurka wanda yake a nan Nigeria. Wato John Campbell kenan, wanda ya yi wasu bayanai a shekara ta 2014 akan kasar nan. Hakika kin san John Campbell yana ɗaya daga cikin mutanen da ya saka ɗarɗar a zuciyar gaba ɗaya duk wani ɗan Najeriya mai kishin ta da kuma ma wato kusan manya-manyan ƙasashen duniya, saboda wasu bayanai da ya dinga yi a lokacin. A wannan shekara ce ta 2014 John Campbell ya kawo bayanan nan na cewa yana ganin Najeriya za ta barke, za ta wargaje, za ta iya rabuwa a cikin shekara ta 2015 sakamakon wasu abubuwa da ya lissafa. Na farko ya maganar babban kalubale wanda shike na tsaro ne. Maganar nan ta Boko Haram, al'amarin da a lokacin ya yi wa Najeriya ya mata sartse, sannan kuma ya yi wa arewacin ƙasar na tarnaki, muka shiga wani irin hali da yanayi. To hakika kin san wato a lokacin da ya wannan bayanin babu wanda bai da cewa watakila aikace-aikace na Boko Haram zai ma ya wuce a arewacin Najeriya har ya shiga kudancin Najeriya. Sai dai kuma cikin yadda Allah ga manan dai yau shekara 5 bayan wannan hasashensa muna nan a matsayin ƙasa ɗaya. Baya rikici na Boko Haram wanda shi John Campbell ya magana, akwai maganar nan ta yawan fasa bututun mai da wayancan tsirarin ko kuma in ce matasan Niger Delta suke yi. Yau kaji an tushe nan gobe can, kullum aikin kenan wanda ya yi wa shi kuma tattalin arzikin Najeriya sartse ko kuma in ce ma ya kusa ma a lokacin ya kusa durkusa da tattalin arzikin Najeriya, saboda mun san cewa gaba ɗaya arzikin Najeriya magana ake yi ta man fetur. To kuma duk lokacin da aka ce babu yadda za ka ɗebo man fetur ɗin, to aikin ga akwai damu. To wato Jamal, sai kuma abu na uku da ya sake magana a kai, wato sace-sacen baki tura wanda ma'aikata ne a yawanci kamfanonin mu a nan ko wani masana'antu, wasu ma zaka ga su ne suka kafa kamfanonin nasu. Kin san shi wannan bangare na tatar man fetur, kusan ko ina ka je a duniya akwai wasu manya-manyan kamfanoni waɗanda an san cewa aikinsu ne kuma su suke wannan aikin, kuma sukan yi iyaka bakin kokarin su zo su yi man nan, ko dai duk da dai ana tunanin mafi akasarin aikin da suke yi domin kansu suke ba dan ƙasa suke yi ba. To hakika a lokacin an samu tashin hankali saboda yawan sace su da ake a wannan bangarorin. Yau ka ji wannan gudu, gaskiya akwai babban tashin hankali. Akwai tashin hankali. Sannan ɗaya daga cikin kuma magana ko kuma na ƙarshe da ya faɗa shine rikicin addini wanda ya cinyewa musamman a arewacin Najeriya. A lokacin mun san yadda ka ɗauki arewa su Jos su Kaduna, yawwa inda al'amura suka ci gaba da lalacewa a wayannan shekarun, abubuwa na rashin jin daɗi suka dinga faruwa. To waɗannan dalilai in ka dunkule soje ɗaya, dalilin da yasa kenan shi wancan ambassador tsoho wato John Campbell yayi hasashen cewa fa to shi ya ma gano wargajewar Najeriya a shekara mai zuwa, kamar yadda kika ce hasashen ne a cikin shekara ta 2014, sannan ya ce bayyana cewa Najeriya ta wargaje a cikin shekara ta 2015. To cikin yadda Allah har yanzu dai muna cikin ƙasa ɗaya kuma al'umma ɗaya, akwai ƙalubale iri-iri da muke fuskanta wanda idan Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba in muka yi aiki tukuru muka sa hankali za mu iya kaiwa ga cin magaci kuma muga ƙarshen wannan al'amari. Yardan Allah. Wato ni kuma Jamal, ka san akwai wani abu da ya ɗauke min hankali, abun gwanin burgewa da mamaki, wato shi wannan mutumi Michael Taiwo Akinwumi wanda ya tsara tutar Najeriya. To kin san shi Michael Taiwo Akinwumi kamar yadda aka fi sanin shi da shi, wanda a yau ana alfahari da shi a ƙasar nan saboda shi ne ƙirƙiri wannan launuka ko kuma launi wanda shi ne ba da tutar muka samu tuta mai kyau.
yawa ta fari da kore kamar yadda muke ganin ki yanzu. farin abu alkhairi ne, abu mai kyau, haka Shi kuma ma haka koren abu. kore. To kin san mutane da dama ne suka yi kokarin tura launi daban-daban na wato na tsari da dai abubuwa da suka shafi tutar kasar nan zuwa can kenan babbar headquarter mulki wadda a lokacin a can Ingila take Birtaniya. To amma shi Michael Tayo Akinkunmi shine wanda aka samu aka yarda da nashi da launinsa. Gaskiya ya cire tuta kamar yadda shi ya tsara mana launi mai kyau. Launi mai kyau, to muna matuƙar alfahari da shi ma wannan bawan Allah. Wato jama'a sai kuma wani abun burgewa, ko in ce wata mace da take burge ni a kodayaushe a matsayinta na mace da har ta Allah ya bata wannan basira da kaifin tunanin wajen da ta samar wa ƙasar nan da suna na Najeriya. Wato wannan matan Flora Shaw, 'yar asalin ƙasar Birtaniya, wanda a cikin 8 ga watan Janairu a shekara 1897. Hakika kin san ita Flora Shaw wadda daga baya ta kasance mata ga Lord Lugard kenan. Shi kuma Lord Lugard kamar yadda muka sani, shi kuma kusan yance akwai lokacin da ya rike kasar ma gaba daya, duk da dai cewa bature ne, ita ma baturiya ce. Flora kamar yadda aka sani wato 'yar jarida ce wadda take bincike akan abubuwan da suka shafi musamman wannan bangare namu na Afirka, wanda ta yi amfani da wato River Niger kenan, wato wannan me ake kiran shi, koji na Kwara da na Benue da waye duk ta hada su waje daya cikin yardar Allah, kuma ta fitarwa da kasar nan cikakkiyar sunar da a yanzu. Yawwa, to kin ga ita ma a cikin yayin da muke tuna kasancewar mu shekara 60 ba za mu manta da ita ba, saboda irin jajircewar da ta yi, in ma dai jajircewar ta yi. Yawwa, idan ma me ta yi dai mu dai ga mun har yanzu sunan mu Najeriya, kuma mun samu sunan mu mai daɗi. Shikenan. Wato jama'a sai kuma wani abin rashin daɗi a ƙasar nan lokacin da ya faru, yadda a shekara 1967 zuwa shekara 1970 inda wasu dakaru da suka haɗu, musamman shi wannan bawan Allah mai suna Odumego Ojukwu, wanda a lokacin ta sanadiyarsa ne tare wasu dakaru daga wani bangare na ƙasar nan aka yakin basasa kenan, wanda kuma a lokacin ƙasar nan ta samu yanci na biyu. Lallai kuwa. Abin da sana ce yanci na biyu shine dai kisan a lokacin shi wannan hafsan ko kuma dakaran soja wanda ya nemi tsaga ƙasar nan gida biyu, kisan ya samu goyon bayan wasu ƙasashe, amma a lokacin sai ya kasance wato Yakubu Gawan, wanda ya kasance ɗaya daga cikin zakakuran sojojin da muke da su, kuma kin san a lokacin shi ne ma shugaban ƙasa ya ƙi yadda aka jajirce, musamman mun ga yadda 'yan arewa suka yi ƙoƙarin tabbatarwa da cewa ƙasar nan ta zauna a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya. Duk da cewa abubuwa da dama a lokacin sun faru marasa daɗi, to amma muna murna da cewa a lokacin mun samu zakakuran shugaba jajirtattu da kuma sojoji a lokacin waɗanda suka yi aiki a ƙarƙashinsa, irin su marigayi Murtala Ramad Muhammad, wanda duk lokacin mun ji labarai iri-iri na farin ciki da kuma jajircewa da suka nuna domin tabbatarwa da cewa ƙasar nan ta zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya, ƙarƙashin inuwan nan wato ta Najeriya. Ta Najeriya, baka ga taken mu ma akwai wannan wato zaman lafiya, wannan peace da ake faɗa, sannan ita kanta kalolin nan ma kaman green white green, kaga duk yana nuna zaman lafiya ne. To hakika muna matuƙar godiya da wa'annan abubuwa da suka faru. Hakika mun ɗan koma baya kaɗan, saboda kin san abubuwa ne da dama ba zai yi don mu kawo su ba. Kamar yadda gaya muke tun asali muna da kabilu a ƙasar nan kusan 396, to don muna musu fatan alkhairi, kuma dukkanmu ya kamata mu san cewa mu 'yan Najeriya ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Tabbas harshe zai iya raba mu, tabbas launi na fata zai iya raba mu, wala Allah addinin mu ba zai zama ɗaya ba,
amma tabbas ƙasar mu ɗaya ce kuma ita ce dai uwa a gare mu, ba mu da inda ya fita. Masu kallon mu a daidai wannan gaba, mu je mu ɗauki wannan nishaɗi wanda shine na farko a cikin jerin shirye-shiryen mu na wannan rana. Idan muka dawo za mu ɗaura a cikin shirin barka da safiya.